abokina wato abin da za mu iya cewa ga zuwan mai gida wato sanatan Kano ta tsakiya injiniya da Karabi Musa Kwankwaso. Wato wannan murnar zuwan nahi na Kano wato ni za mu ma kaga muna dan warwasawa domin wannan babbar kungiya ta Kafak wato Hajiya Balaraba mai Kafak ita ce darakta DG ba. To wannan kungiya tana taya murna zuwan sanatan Kano ta tsakiya wato Dr. Injiniya Rabi Musa Kwankwaso. In Allah ya yarda.